Mintuna 30 kawai a rana na iya sauya rayuwarka. Ka taɓa tunanin me za ka iya cimmawa idan ka ware mintuna 30 kullum don kanka? A kowane fanni, sana'ar hannu, kasuwanci, ilimi, da ma dukkan abin da za ka yi tunani. Muddin ka iya ba da mintuna 30 kullum, to za ka samu kaso 80 zuwa 90 na ƙwarewa a wannan fanni. Wannan mintuna 30 yana nufin awanni 120 a shekara na sabbin ilimi, ƙwarewa a sana'a ko kasuwanci, inganta lafiyarka da tunaninka, ƙaruwar ilimi da basira. Ka tambayi kanka, me nake so in koya ko kuma na inganta? Shin mintuna 30 ba za su samu ba a rana? Me zai canza idan na ba da mintuna 30 a kullum har na tsawon shekara guda? Yau ka fara, yau ka gwada, gobe za ka ga sauyi. Insha Allah, gobe.